wata sabuwa farrakar su ta 'yan uwa ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa komai dare kajiyo ihun dan kabare ya kan gare bai dauga farantu ba tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya dan duka safiya kukan ta tamkar kwantacciya so rayuwa so gamo na ruwan jini bakin jini ya daban da farin jini zan ci gaba da yaƙi abin da nake da bukata ba zan taɓa bari ta kuce mu. I will start fresh. Zan nema kaina yanci komai tsadarsa komai tsadar yanci zan nema wa zuciyata shi. Malam ina son ƙara baka haƙuri game da abubuwan da suka kasance kwanan nan. Amma ina ganin Allah da yanzu babu damuwa komai ya riga ya wuce. Ba komai ina mai maka marhabu da sabuwar rayuwa. Agode. Zan je unguwa. To, Ubangiji Allah ya tsare ku daga dukkan wani abun ki. Allah ya kiyaye. You tell me say you give me love. You tell me say you no go let me follow. Baby you. Hello? To, ki haƙuri kan faruwa kan ni kana babu yanda zan yi ne. What? Ba komai. Nan ga yanda za a wuce ta zata. Ba damuwa. Amadu. To Allah ka mu.
Jibi kana shiga haƙƙina fa. Ya kamata a ce yanzu mun haɗu. Wai ya zan yi ne? Wurin wacce zan tafi ne? Jamila ko Salima? Yi haƙuri na ɗan zaman jinkirin da na bar kikin na yi. Na tuwa hanya ne Jamila ta kira ni a waya. So you are finally here. To ni zan tafi. Kamar ya zaki tafi? Zaman me kike yi? Je ba kamun alƙawari. Ta ce wai yau rana ta ce ne kaɗai. Kamun alƙawari babu wanda zai shigo tsakaninmu. Amma shine ka shanya na ana. Shi yasa na kokari na san duk yanda zan yi na baro can inda nake domin na taho zuwa gare ki. Gaskiya ne, ai ka iya daga wayanta ni kuma sai ka katsa kawo wayar saboda ni am not important. Kamar ya wani irin zantuka kike yi haka Salam? Gaskiya ne. Na fahimci komai. Na san kun cancanta. Ni kuma am nobody. Ko daya ki daina kawo wannan tunani da kuma irin wannan haɗi. Haɗi ne wanda bai dace ba. Jebi me na maka? Me yasa kake wulakanta ni? Me yasa baka kaunata? Me laifi na tun din na nuna na ce ina son ka? Ko kaɗan zargin da kike ba gaskiya ba ne kuma abubuwan da kike faɗa yanzu ba hakan layi suke ba. Kina faɗar ra'ayin zuciya ke ne kuma ni alhalin baki damu dana na fidda me yake cikin zuciyata ba. To shikenan. Ni zan tafi.
Salima, ya kamata ki san cewar abin nan yana damuna matuƙa a zuciya fiye da yadda yake damun ki. Na fahimci hakan kuma shi isa nake son na tafi. Babu inda za ki tafi, muna tare da ke a nan. Jebi, zan tafi gida. Salima, babu Jebi. Salima. Jebi. Ki saurare ni ki. Salima? Salima? Wai me yake faruwa ne? Ba komai. Ba komai. Ai ko ba kya ce min ba komai ba Salima. Wato har yanzu kina kokarin ki rufe min abin da na riga na dade da sanin sa. Ko kina tunanin ba na gane halin da kike ciki na game da tsakaninki da Jebi? Momi daman kin ga abin da ke damuna kadai kenan, ni bani da wata matsala. Salima, wannan kudirin naki da kika dauko ba mai yiwuwa bane. Jamila yar uwarki ce ta jini. Ya za a yi a ce ki dasa tubalin gasar saurayi da ita? Wannan abun bai kamata ba. To shikenan, yanzu momi ya kike son ayi? To ai ba wani abu bane, kawai ki bar mata saurayinta. A'a, no. Gaskiya ba zan iya ba. Impossible. Ha ba umma, ya za ki ce ban mata saurayi? Ni kuma fa? Ba zai yi ba gaskiya. Ha ba. Umma ni tunda nake wallahi ban taba sarewa ba. Duk abin da nake so idan na sa a gaba to sai na cimma burina. Kuma to yanzu ya za kuma yanzu zo in ce na haƙura. Wallahi a'a ni ba zai surrender ba. Hukumar lahu la ajabu. Haka za a yi. Mami kin zama wani abu? Ya hakuri kawai bishi, tashi ki bishi. Tashi ku tafi. Tashi mana! Jamila, dan na baki izinin ki je ki ga mahaifiyarki na yini ɗaya ko biyu, ba yana nufin duk sanda kika ga dama sai ki sa kafa ki fita ki tafi
tafi wurin ta ba tare da na sani ba. Ban yadda ba. Me ya kai ki gidanta yau? Babu kuma abba. To dan me yasa zaki je wurin ta? Dan me yasa zaki je ba tare da izini na ba? Abba mahaifiyata ce fa in ban je gurin ta ba gurin wa zan je. Da can da kike rayuwarki a nan gidan da ba ki zuwa wurin ta? Dishewa ki kai? Kin shide kin faɗi ne? Ni dai abba dan Allah na yadda ka hana ni yin komai. Amma dan Allah kar ka hana ni ganin mahaifiyata. Dan na riga na saba da soyayya ta ba zan iya daina zuwa gurin ta. Don't do me like that. Abba kai hakuri ba wai ina nufin kin ban umarnin ka ba. Alhaji sanne da zuwa. Ina kwanta a nan gurin Alhaji ina ta lazimi saboda mai hankali na ba zai kwanta ba idan naga hankalinka a tashi Alhaji. Bacci ya dauke ni ina ta salati. Alhaji ina da magana amma magana ta ka bani dama na faɗe ta. Magana ka ina jinka. Alhaji wannan yarinya ka yi kokari ka lallaba ta cikin ruwan sanyi ta risalama sai ka farɗe ta daga jikin mahaifiyarta. Ina ga haka zai fi kwanciyar hankali. In ko ba haka ba Alhaji za ka ɗauko dala babu gamu kuma aka. Sannan kuma Alhaji ita uwa da ya ka zame ya a jikin uwa yana da wahala. Domin me? Domin ɗaukar ta'adar mahaifiya a gurin ya ba abu bane mai wahala. Tana ɗaukar ta'adar ta kaga nan gidan naka Alhaji sai ya fi taza kwacika wajen layin mai. Sai ya fi sauki akan yadda za ta rika tara maka kattai. Ba kowa bane yanzu Alhaji aka ce masa Allah yake fahimta. Mutane yanzu su rudi ta duniya kawai ake Alhaji sai a zo a bata maka yarka. A barka da salati da salallami. Allah ya kiyaye ba mu san wannan bakar ranar Alhaji. Na da maganar ka. You're right. You're very correct. To kaga live din nan correct din nan wallahi Alhaji sai ya zo ma nan gidan. Correct din. In dai correct ne. Ina ga ma na taba ganin sa. Correct. Dama ina son na gayyace ku ne wurin cin abincin dare. Cin abincin dare kuma? Baby, me ne maka? Me yasa za ka wulakanta ni gaban Jamila? Mutunci na ma ba zai gani ya rage wani magana ba. Yanzu dube ta dan Allah. Dube yadda ta koma. Kawai saboda ta zaɓa ma kanta rayuwar da ba zai taɓa bullewa ba. Abba har yanzu rayuwarka na cikin garari. Ina ganin wannan gararin a tattare da ta. Abba na tabbata har yanzu kana son Umma.